Shin gaskiya ne zargin da ake yi wa Sheikh Karibullah Sheikh Muhammad Nasir Kabara da bawa alƙali Sarki Yola da ke gudanar da shari'ar Sheikh Dr. Abdul-Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara umarni? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kimanin shekara guda kenan ana gudanar da shari'ar Sheikh Dr. Abdul-Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara ƙarƙashin jagorancin alƙali Ibrahim Sarki Yola. Tun da fari dai shari'ar tana ɗaukar salo iri daban-daban ta yadda Sheikh Dr. Abdul-Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara ke canja lauyoyi iri daban-daban. Hatta kai da alƙali Sarki Yola ya ba wa barista Talatu Shehu umarnin cewa ya ci gaba da jagorantar shehun malamin domin girman shari'ar ba za ta yiwu a yi ta ba tare da lauya ba. Tun bayan da lauyan Talatu Shehu ya jagoranci jagorancin karɓar kes ɗin Sheikh Dr. Abdul-Jabbar, shari'ar ta canza salo irin wanda ba a taɓa gani ba. Babban canjin salon da ifi jan hankalin mutane shine abin da barista Talatu Shehu ya bayyana wa manema labarai cewa alƙali ba adali ba ne, kuma yana karɓar umarni ne daga wajen gwamnati da kuma Sheikh Dr. Abdul-Jabbar Sheikh Karibullah Sheikh Muhammad Nasir Kabara wato Yaya ga Abdul-Jabbar, a inda ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun gaba. Shakka babu wannan magana ta da hankalin mutane da dama, musamman magoya bayan Halifa Sheikh Karibullah, inda suke ganin cewa akwai tasu da lauyan Sheikh Dr. Abdul-Jabbar. Lauyan Sheikh Dr. Abdul-Jabbar dai ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun gaba, ta inda ya ce ya wajaba a dakatar da wannan shari'a domin kuwa ba alƙali ne ke yin ta ba. Zuwa yanzu zama na biyu kenan da aka gudanar a sabuwar kotu, wadda lauyan Sheikh Dr. Abdul-Jabbar ya ɗaukaka ƙara. Ko a wannan satin ma an jiyo Sheikh Dr. Abdul-Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara a kotu yana cewa ba zai ci gaba da yin wannan shari'a ba, domin alƙali Sarki Yola ba zai ci gaba da yi mai shari'a ba, domin kuwa shi ba adali ba ne. Ya bi wannan matakin ne irin yadda lauyansa ya ɗau wannan matakin, wato barista Talatu Shehu. Ana ta turka-turka dai tsawon shekara guda.